an yi shi da Hausa ga yaran shi na larabci ga abin da yake yi ga Hausa kenan sai ka karanta da larabci amma sai ka gane me yake yi da Hausa tunda kana iya zuwa ka karanta alhamdu me baka san me take cewa amma ka san fassarar ta da yaren ta Hausa amma yanzu in ka san fassarar ta da Hausa lokacin da kake karanta da abin da ka karanta ka san me kace a ka san me kace na sassa ba addinin ka na yace gaskiya ne addinin ka da wanda zai doka alhamdulillah ga kai bai zama ɗaya kai lokacin da kake karanta ta ka san me kake cewa amma shi wancan ya iya karanta ta da komi amma bai san me yake cewa ba gaskiya kuma bai san wata abu guda sai sakewa sallar da sai ta kara moshi a sallar dubu shara kamar irin wannan ne ma to shine kamar yaro ne ta shiga yara a ce wanga da English ga abin da yake yi ya musu da abin da yake nufi kenan in yana karanta littafi in ma da English ne in abin da gane wani abu ba sai komo ga Hausa sai kuma sai karanta hankali gane parce que menene ake bida ga littafi ganuwa ba iya karanta shine asalin littafi yawa a rubuta ma da a sa ka gane yawa a baka ilimi da misali da kyau don ka samu ilimin da kyau yawa kenan kuma in yana baka ilimi sai a bashi cikin wancan harshe na shi amma sai a kawo kwanci cikin harshen da ka gane shi kamar littattafai ƙananan littattafai zai ganan da faransai muka dauke shi mu yi tradition da Hausa domin maka yi tradi da Hausa aka rubuta da nan sai fasi a ji a yi su da yawa shi ne muke wani littafin koda daga Najeriya nan samu biyu in aka zo nan PBS su fito da abin da yake damun can a Najeriya ko Kamaru inda za ka je ka yi inda za ka yi to kaga sadiqiya ka akwai wani abu nan gari kuma watakila muna rainawa amma abu ne zai mana amfani mu duka mu bar magana association don magana irin mu Hausawa kaga magana ilimin da kake fara abu guda ne da yasa wannan abu ne ci gaba sosai halin kai a wannan gaskiya ne a wannan gaskiya ne ba sai nan gari babu kai Bahaushe ne ne kai Bahaushe Kamaru ne Bahaushe kai Bahaushe ne Bahaushe ba su matsalar da ya same ka fayo a nan garin ya same wallahi gaskiya da ne rashin lafiya na a nan garin Adam zuwa ya haisi da ya zo duba ne a su abin da ya samu wannan da ya rashin lafiya a ruwa muka ji muka duba da Adam muka yi ziyara yawa dari da wajen 60 ma daga nan masu sun zo sun ziyarce ni wallahi muka zauna suka disute suka dawo maganin da haɗin kai gaskiya ko da kaɗan na wallahi duk abin da muke zai wuce zai kyau Allah gaskiya da Allah ya taimaka Allah ba musa amma an tukani je parce que abu ne wanda ya amma shi kuwa wallahi ni na imani da wannan an tukani shi sa ga ne nake sa wato nake ba da gaskiya kuma parce que ni imani da wannan wallahi ni arewa 24 wannan yace to abubuwa ne da kamata mu je muna son bi da sani wannan tunda professor Ambali Junju yayi wannan zance Ambali Junju Ambali Junju dan shi aboki na ne muka yi jami'a tare a nan garin kowa ne a Nyamai muka yi jami'a tare mutum ne da na san shi kwarai Allah ya mai cikawa amma shi ya samu wannan musa'a sai ya ɗauki libin na mathematics wannan na physics ya mai da da Hausa kenan wanda bai taɓa zuwa lakwal boga wanda ya iya karatu bakin Hausa sai ya ɗauka karatu wanda ya iya karatun bakin Hausa sai ya ɗauka ya karanta hankalin shi kwanci sai ya ɗauka ya karanta irin wannan ne shi ne kamata bisa gare shi ne kamata a ce mun kokata mai aiki wato kama inda za ka samu wani can littattafan wajen abin zai samu wani koda biyu ko sassanin wani kamar littattafan da shi ambali ko ana iya samun su yawa ana iya samun ya aka kasar da kamar biyu ku shan wujen mu biyu na tambaya in ji yawa yanzu sai mu diba mu samu littafin tunda ni dan shi ya taɓa gwada mu na sabu gani in ma san muna tare da karatu gama mu
yanzu da karatu gama wata na zo gidan shi sai ni gani tayi sai ni doka ni ce Allahu akbar sai ni ce wanga professor dan kanan shi sai ce ni har yau muna hira da shi وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما بسم الله الرحمن الرحيم